Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Victor Ishaya Hilafa. Kasance da ni a cikin shirin Stafi Media Talk Show. Shirin da ke leka bangarori da dama kamar su siyasa, 'yan jarida, nishadi da dai sauransu. A yau muna tare da babban bakonmu wanda ke aiki da Nas FM Yola, Mubarak Aliyu Sabo Yaro. Mubarak barka da warhaka. Barka dai. Da aiki. To alhamdulillah. Barka da shigowa cikin shirin. To masha Allah ina godiya. Yauwa. A takaice, wane ne Mubarak Aliyu Sabo Yaro? To Mubarak Aliyu Sabo Yaro kamar kullum lokacin da na samu dama nake faɗi an haife ni a wani gari da ake kira Laida Dan Fulani da ke a karamar hukumar Gire a nan jihar Adamawa. Kuma na yi primary school dina. Akwai makarantar mahaifin Sabo Yaro Academy a nan ne na fara primary school dina, inda na kammala Laida Madrisa Primary School. Daga bisani na zo secondary school dina a Federal Polytechnic Mubiola Campus Staff Secondary School, a nan ne na yi junior secondary school dina. Na kammala na SS dina a GDSS Bajabure, wanda daga bisani bayan kammala shekarar 2016 na tafi kwalejin kimiyya da fasaha da kere-kere wato Adamawa State Polytechnic Yola. Duk da cewa na yi jam a wancan lokacin, Allah ya sa na ce ban samu jami'a da nake so ba, domin lokacin na nemi Abubakar Tafawa Balewa University a ATBU kenan Bauchi, kuma Allah bai na samu ba. A shekarar 2017 sai na tafi Adamawa State Polytechnic Yola. A nan ne na wato yi diploma dina, kuma ciki ko Allah na karanci abin da shafi aikin jarida. Na fara aikin jarida tun lokacin na fara aikin jarida, lokacin da na je sanin makamar aiki wato IT a matsayin IT student kenan. So daga nan ne na fara, wanda daga bisani kuma na zo na digiri dina a kwalejin kimiyya da fasaha da kere-kere daga nan Yola ta da haɗin gwiwar jami'ar Maiduguri wato Adamawa State Polytechnic Yola da affiliation University of Maiduguri. So a nan ne na yi wato digiri dina. Kuma kamar yadda na ce, na tsinci kaina a cikin aikin jarida tun lokacin da nake a matsayin mai sanin makamar aiki wato IT student a 2018. Kuma tun daga wancan lokacin a Botel Communications kenan na fara, to har zuwa wannan lokaci da nake aiki a Nas FM, wanda na fara aiki a Nas FM a shekarar 2020 wato 2020. Tun daga wancan lokaci kuma mu ne a pioneer staff da aka fara da su, da ni aka bude Nas. Har zuwa yau ina aiki da wannan kafa, ban daina aiki ba tun daga wancan lokacin. Shekara 4 yake zuwa 5 da mace. Ana neman kusan shekara 5 ina Nas FM. Ganin ka ce min kayi digirin ka bai jima ba, ya kake ganin aikin jarida da makaranta, ya kake adawa? To aikin jarida da makaranta ba wani abu mai wahala ba ne. Passion ne. Na ce passion kamar a ce mutum yana da zimma, yana son ya yi abu. So ina da wannan zimma da burin cewa kowane aiki nake yi zan iya na yi makaranta. To hakan shi yasa lokacin da nake aiki, ina aiki da Nas FM tun da na fara aiki, ina yin makaranta bai hana ni ba. Wanda ina tuna lokacin da na shiga makaranta, na dubi ayyukana waɗanda suka fi yawa, sai na mai da su a ƙarshen mako, a weekend kenan. A lokacin da kamar a ce Asabar ko Lahadi, duk wasu ayyuka na suna wannan ranakun da kuma na aiki. So ina iya zama ina makaranta, ran daban da lecture zan zama ina studio. So a haka da dinga yi, wanda kuma cikin ko Allah har ya sa na kammala. Kuma abokan aiki na daga cikin wanda suka goya min baya duk lokacin da aiki ya taso, kuma ina da makaranta, ina yin kira wani da cikin abokin aiki in ce mishi to don Allah ina da karatu ko kuma ina da lectures akan karfe kaza, so don Allah taimaka rike kaza, wanda kuma cikin ko Allah suna yin haka har ya kai ga na kammala wannan makaranta ba tare da cewa na fuskanci wani kalubale ba gaskiya. Ganin akwai ayyuka da yawa da dama wanda ake samun kuɗi da yawa, me yasa ka zaɓi aikin jarida? To aikin jarida ɗazu na batun passion. Ina da sha'awa da ra'ayin aikin jarida, kuma na sami wannan burin ne tunda na taso a matsayin mutum ne wanda yake son a ce kowane lokaci an samu sauyi, kuma ya zama na a ce mutum ne yake da murya
wanda ba na son a ce akwai wani abun da zan iya magana na gagarin magana, to kuma in dai magana ina magana na zai je sai ina da murya. To na tashi a matsayin haka, kuma mahaifiyata Allah jikanta da rahama ita ce ta fara nuna min sha'awar tana son ɗaya daga cikin ƴaƴanta su yi aikin jarida, wadda ni kuma daga nan dama da wannan passion da nake da shi na cewa in zamo mai murya, al'umma na su zama suna da murya, sai na ga aikin jarida shine abin da zai dace da shi. Sannan kuma tunda na tashi a gida ne wanda mahaifinmu yana yawan kallon news, duk lokacin da za a yi labaru a NTA Network News muna kallo, tun da muka tashi muna yara muna kallo ana ganin NTA Network News a gidanmu. Hakan za ka yi makaranta a babanmu yana jin rediyo a FRCN muna kowane lokaci. To haka sai wannan sha'awan jin da ake presentation, musamman na gan da ake presentation a TV, irin su Muhammad Kudu Abubakar, irin su Series Toba da sauran presenters da suka yi shura a NTA a wancan lokacin. So sai ina jin wannan passion din. So daga nan na shiga aikin jarida, like na ji ina son aikin jarida a zuciyana, shi yasa na zabe shi. Sannan na yi maganan murya. Na san aikin jarida shine kawai zai bani dama na faɗi matsalolina, musamman ba kuma ce matsalolin al'ummanmu a matsayina ni na al'umman wannan yankin, wadda kuma alhamdulillah aikin jarida ya bani wannan murya, wadda duk wasu matsala idan suka taso a immediate community zamu da muke da shi, ana iya tambaye a tuntube ni a ce kaza kaza ya faru, wanda mun sha yin magana kuma an sha ɗaukan mataki, wadda ni ko yau a misali na bar wannan aiki buri na ya cika, wadda na zamo muryan da nake son in zama na a madadin al'umma na, a madadin mutanen mu waɗanda ba su da murya. Kaman musamman ni da na tashi a bayan gari, na sani mutane da yawa abubuwa na faruwa da su wanda ya kamata a ce sun samu attention na gwamnati, amma ba lallai su samu ba. To amma wannan daman da na samu to ya sa ina kokari da ce to ga kaza ya faru, a yi kaza, ko kuma mu ba da shawara ko mu yi rahoto, wasu lokutan ko zai yi wa wasu daɗi ko ba zai yi daɗi ba, tunda haka aikin yake muna iya mu yi. So wannan yana daga cikin abun da ya sa na zaɓi aikin jarida, kuma alhamdulillah gaskiya abun yana tafiya ba wani tangarɗa zuwa yanzu kan gaskiya alhamdulillah. Ka yi maganan ba ma al'umma murya, ko in ce ka zama muryan al'ummarka. Shin baka tunanin hakan kaman kana gaba da gwamnati ne, ko aka kirawa kanka wani matsalar da ba za ka yi tarewa ba? Murya ba shi ke nufin gaba da gwamnati ba. Duk wanda ya sani ni ba faɗa nake da gwamnati ba misali, tunda ba dan tawaye bane ne Kwarai da gaske. wanda za a iya cewa ya ɗauki makami ko wani abu, to shine wanda za a kwatanta su da gaba da gwamnati. In na ce murya ina nufin al'ummanmu waɗanda suka cancanci a kundin tsarin mulkin Najeriya ya zama suna da ruwan sha yadda dokan ƙasa ya ba da dama, to a ce an ba su ruwan sha. Al'ummanmu waɗanda suke asibitocin gwamnati wanda ba su zuwa asibitin kuɗi ba, waɗanda ba su da wannan murya a tabbatar da cewa gwamnati sun zo sun musu wannan asibiti. Al'ummanmu waɗanda suke a makaranta na gwamnati, waɗanda lokacin da an kalli hadari za a cewa yaran talakawa su tafi gida, to shi da muke magana mu ce to ya kamata su ma a gyara musu, ya za ka magantu a zuwa kasu. Wannan ba shi kira da faɗa da gwamnati ba, illa nunawa cewa ga abun da ya dace, wanda kuma duk wanda ya sani aikin jarida abun da nake yi kenan. Kuma babu wata gwamnati zan iya cewa ina gaba da ita ko ina faɗa da ita, domin ni ba yana nace tun farko ba dan tawaye ba ne. Ina daga cikin 'yan ƙasa masu kishin Najeriya, masu kishin ƙasa, masu kishin jihar Adamawa, wanda kowane lokaci ina son ga cewa ana samun ci gaba da kuma mutane suna samun sauyi, mutane suna samun canji. To ina son zan kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke tallafawa. So irin wannan muryar da nake magana kowane lokaci ya kamata, tunda kundin tsarin mulki shi ya ware ya ce kowane talaka ko kuma kowane ɗan ƙasa yana da dama ya mori abun da ake samarwa daga tattalin arzikin ƙasa da kuma albarkatu ƙasa da ake da shi, to ya kamata waɗannan mutane su mora. To shi yasa ne nake fim mai da hankalina akan irin abun da ya shafi irin human stories, domin shi ne zai sa watakila inda ba a san da su ba a san da su, matsalolin da suke a ɓoye ba a san da su ba a nusantar, a nuna cewa ga matsalolin. To wannan ba wani maganan cewa wai ina gaba ko wani, sai dai watakila mutum ya tuna haka. Tun ka fara aikin jarida
shin wani kalubale ko in ce matsaloli ka fuskanta? To ni gaskiya ba cika son magana akan kalubale ba, na fi son magana akan nasara, domin ina so a ce kowane lokaci na yi encouraging na waɗanda suke tasowa a wajen ganin cewa akwai nasara a gaba. Domin wani shi ya ji wani kalubalen kama zai ce kai sanda wani ya bi kaza kafin wani ma sai jiki shi ya mutu. So amma ni kalubale gaskiya barance na fuskanci wasu kalubale da yawa, illa kawai in ma kalubale ne watakila shi ne a ce mutum ya zo mai ya ce yana da wani matsalar shi don Allah ka taimake ni sai in ji ban iya ba, to ni shi ne babban kalubale da na fuskanta. Amma in ba haka ba to gaskiya nasarori na ni nake gani ya fi yawa, kuma ban cika son ina yawan magana akan kalubale, duk da cewa idan na ce kalubale na faɗa ma wasu kalubalen da na bi da wahalhalun da na sha zai iya sa wasu su masu bi matakai da ya dace har su iso watakila matsayi na in har fa na kai wannan matsayin da watakila mutane suke tunani. Yawa to akwai kalubale da yawa gaskiya, a kalubale na irin wasu lokutan ga abubuwa sun taso ka nemi ji ta watakila ta bakin waɗanda suka dace ji ta bangaren su, so wasu lokutan baka samu irin wannan dama. Abu zai iya taso wanda ya kamata a ce an baka dama ka ji sai ka ki samu, musamman irin states irin namu kamar Adama wasu lokutan akwai ana shan wahala, irin abu ya taso ka ji ta ɗayan bangare to kana son ka ji ɗayan bangare ko gwamnati ko hukumomi, wasu lokutan kafin ka samu access da wancan mutane to akwai wahala. Yanzu zan ba da misali kamar irin mutanenmu da suke a Kano, su zaka ga irin da gwamnati da al'umma da kuma ce da manema labarai babu wani gibi, akwai irin like kamar a ce dan kusantaka, yawa ana iya akwai dan kusantaka in abu ta zaka yi kawai ka je ka je office. To amma yanzu kamar nan wasu lokutan kafin ka samu access da wasu a sai kaga wane wani zaka kira shi a waya ya ki dauka ko wani waye, ka gane irin wayannan abubuwa. So akwai irin wayannan, to amma ni a matsayina wanda wannan aikin ya karantar da ni hanyoyi da dama da zan yi hada labari na, to ina iya yin hada labari daga baya in har kaga zaka yi ka zo ka yi martani sai ka yi martani in har na bi dukkan hanyoyin da ya dace na tuntuba. Wataƙila an ce abu ya tashi wanda ya kamata a ce na nemi ɗayan ɓangare na ji ta ɓangaren, na kira ka a waya baka ɗauka ba, na tura ma sako baka yi martani ba, na ji wasu hanyoyin da zan yi, to wasu lokutan ina yin bar labari na ma ya kwana washe gari sai in ɗaura sai in haɗa labari in ba samu ji daga gare ka ba, tunda ka'idan ya bada dama na irin a bawa mutum irin wannan dama. So in yaso daga baya in kai ne kaga watakila labarin ga yadda za ka yi na kare kanka ko wani abu za ka iya akwai daman da za ka yi ka zo ka wanke kanka, tunda aiki ne na al'umma kuma aiki ne na kowa da kowa za a bashi dama. To wannan dai shine da a zakaice in za a ce kalubale ke tunda ka ce baka son maganar kalubale bari a rasa nasarori ba. To nasarori alhamdulillah gaskiya a dan shekaru na da nake da shi daga fara aikin jarida na ina gaban wuce shekaru 5 zuwa 6 fara aikin jarida ba, wanda kuma daga wannan farawa na saba da mutane da dama wayanda wannan yana daga cikin babban nasarar da nake gani na samu a rayuwana, wanda wasu na saba da su, na je wasu wuraren da in ba don wannan aikin ba wataƙila ba zan shiga ba inda ban shiga ba. Yawanci abubuwa in sun taso ana iya a neme mu, mutane su ce a kaza yana faruwa, wasu lokutan ma kafin a kira hukumomi ma jami'an tsaro za a kira mu a ce ga kaza fa yana faruwa fili kaza. So wannan nasara ne, ana ga yawan mutane a ce ko ina me yasa sai mu, aka kenan wataƙila kai makakai ne a ce mutane sun ga ma wasu abubuwa. Kuma a sanadiyar wannan aikin alhamdulillah na je aikin haji a mai gidan mu sarki Gabas Adamawa ya biya min aikin haji shekarar 2023 wanda na je na sauke fara. Duk wani musulmi dai yana da buri a ga cewa ya je aikin haji. So ni Allah ya bani wannan dama a dan karamin shekaru da nake da shi a duniya na je wannan wuri. Sannan kuma akwai nasarori da yawa, wasu da dama sanadiyan ka sun samu alfarma, wayanda wani bai da lafiya, wani matsalan makaranta, wani matsalan rayuwa, wanda sanadiyan ka sama musu dama sun samu wayannan abubuwa. Duk da dai bana so ina yawan fara don ba kare sa ni watakila ka zama kana alfahari ko wani abu sai ya kama ni haka ake magana. So
wannan ni a wajen babban nasara ne wanda a baya da mutum zai iya zo wajen ka bayan da kai ya da shi don ba za ka iya ka taimake shi ba amma yanzu lokaci ya zo har kai ma wani yana iya zo ya faɗa maka damuwan shi sannan kai ma cikin ikon Allah da mutanen da kake da su kake taimakan su so wannan babban nasara ne. Akwai nasarar da na samu a sanadiyar wannan aiki. Akwai wata mata da ta zo bata da lafiya muka gina mata gida wanda irin taimako da ake samu a social media da kuma muka hadu da wani mutum zan ce mutumin kirki Hamisu Maidugu wanda a wancan lokacin da ganin wannan bidiyon da muka wallafa ya neme ni muka je har wajen matan aka yi gini aka yi sauransu da sauran 'yan siyasa da dama wanda suka tallafa da mutane irin na gari haka wanda suka tallafa. So bayan shi akwai abubuwa da yawa marasa lafiya da yawa an kai su asibiti wasu sun warke. Akwai wani ranar da bana mantawa na taba na haɗu da wani ya tambaye ni na gane shi na ce masa ba lalle ba ya tuna min ya ce ya taba zuwa ofis namu ya nemi taimako kuma gashi na mishi jinya har ya warke wanda na ji daɗin da irin na yi tunani na ce yanzu a sanadiyya na watakila ce na ceci rayuwar wane so waɗannan a wajena nasara ne sosai. To waɗannan suna nan da yawa waɗanda za a iya cewa mutane sun cimma musamman nasarori. Akwai wasu sun samu makaranta sanadiyan ka wasu sun samu tallafin abubuwa da yawa ko na gwamnati ko wasu abubuwa wanda da dama wasu sun samu amma sai ka tsayawa kana ta yawan fadawa ne ka mishi kaza ne ka mishi kaza ba tunda har yanzu akwai wasu rayuwa nan gaba muke fata. Magana da ɗaukaka shin ya kuke fama wajen shiga cikin al'umma da mutane da hargitsi hakan nan? To gaskiya wannan daga cikin babba abin da ke kama da ciwon kai. Yanzu ka san wani zai iya irin a misali kun haɗu da shi wani ashe wani mafajin shi ya fi gane shi a gane kamar ni yanzu yawanci abin da mutane suke faɗa min in sun ji da rediyo su na zama wani babban mutum ne amma da ya gani sai ga muna matashi ne ka fahimta so sai kuma wasu lokutan shiga kasuwa misali ko zuwa wurin public places haka wanda yanzu wanda da ina yin tafiya na duk inda na ga dama ma ruwana ma da wani ma zai iya gani amma yanzu na fita nan da nan wani zai iya gane ka kuma ba wai iya radio ba social media zaka irin mutane suna iya sanin ka so ni ban da mota misali yanzu haka ban da mota ina tafiya ne zan iya shiga keke napep da nake yi ni zan dauki kamar normal ne kawai in tare keke napep in shiga tafi to wani shi kuma ya gani ya wane yana tafiya a keke napep kaga so sannan kuma wani zai iya irin like ya ganka a wani fili ka gane ni to kai kana alaka da mutane da yawa in baka gane shi ba wani zai fushi wani zai kira ka a waya in baka yi saving number shi ba wane kan ya har yau bai saving number na wani sayin aiki ne to wani lokaci wani zai ta ce na ta gidan ka kaji ka dauki waya na wani zai ce maka na tura ma sako ta WhatsApp kaji ka bude girman kai ka gane wasu mun yi makaranta da su wasu classmate naka ne wani zai ce wale kamar yanzu kan ba gashi nan ma ya guje mu ka fahimta so akwai irin wayannan kalubale wanda ni gaskiya ina yawan ba mutane hakuri wasu suna ce wane shi yana da girman kai ma wasu suna faɗa haka so wani ya ce maka ya ganka ma ka yi mishi rigima ni a waje na yau mutane da suke kallon wannan video su ji ban da wani tunanin cewa ni Mubarak da nake a da na yanzu kamar na canju ni yanda nake a da haka ne nake daukan kaina a zuciya na ba ni in wasu kila wasu su suna kaman na canju ko kuma irin suna kama yanzu wannan ya zama wani ka gane yana magana a rediyo ni a waje na wallahi ban taba jin kamar na samu wani masai ba wasu ne suke kokarin irin daukan ka su kai ka wani mataki shi yasa duk wani normal life ina da nake yi da har gobe haka nake yi a angonmu na zan sa normal jallabiya na idan zauna inda nake zama normally duk da kannena da su ne friends dina za mu zauna da su sannan kuma wanda yan anguwa muka saba hira da su za su sun zo za mu yi hira haka nake yi ko bai da nake yi ban canju ba kai da kawai watakila abun da zan ce ya karu shine watakila mutane suna dan jina radio ina dan magana wasu suna ganin a social media a haka to shi ne kawai zan iya fara akwai wanda ba na manta lokacin muna makaranta sai irin kasan makaranta da mutane da sannan kuma da wasu tun da already an dan sanka so wani zai zo irin yawa ne dare shi zai kira suna to ni ko ba zan iya kira sunan shi ba domin ni watakila ko ya gani a Facebook ko watakila a social media gani ko kuma yana jin suna a radio ko wasu ne suka gaya mishi wane ne wane so ka zo ka min magana to ni ban iya na tuna ka ba
sai wani ya fushi ya kamar girman kai. wane ma girman kan shi ya yawa kullum shi ya ga kaga ne Eh, so ni gaskiya akwai ran da ranar wancan wani ya zo min magana a makaranta kan ka gane ba ka so kai saving number na ba ka so na zo yana ma magana ta Facebook aka respond sai na ba shi hakuri amma sai shi amma ba haka ake approach na mutum ba. eh, In har akwai haka suka same ni da kai amma ka zo a cikin mutane ka bi irin wannan magana means kana kokarin cewa mutane wanda nake alaka da su kamar ni ba mutum mai kirki bane ko wani abu so ba ce kowa ya yabe ni ba haka. ka gane Eh, wataƙila kana abun kirki mutane su za su faɗa za su fara. ka fahimta ko kuma bai kamata kai ka faɗi cewa ko ka samu alfaharin kana yin alfahari ni ne wane ba ban taɓa ɗauka wannan abu a rayuwa na kuma har gobe ne nake magana yanzu hakan nan ba na ji na matsayin wani ni kawai ina ji na normal mubarak ina wasu za su ce maka comrade wasu za su ce maka alhaji ko wanda ke kiran ka so amma ni ban dauke shi a matsayin wani abu ba mutane dai alhamdulillah akwai su da yawa kuma ina alfahari da kowane zan ce wani wanda ko shi fan ɗina ko wani abokina ko wani masoyina haka kawai Eh, duka akwai su akwai yan uwanmu mata ma za ka ga wata kawai akwai ci ta masa mini za ka lena cikin Zenith Bank tana son ta min magana amma sai take ta min magana sannan ta zo Facebook sai ta min magana ta min magana can kawai sai ce ai na ganka dazu a so ma magana amma karka yarfa ni kaza kaza ce a to ai kin kofsa da kin min magana me da ciki so akwai irin su ba da yawa akwai irin wayannan abubuwa alhamdulillah gaskiya ka yi maganan zuwa hajji sannan ka ce baka da mota. Kwanakin bayan an ba ma sauran abokanan aikin ka mota. Shin me yasa ka zaɓi zuwa hajji fiye da mota? ba ni ne na zaba ba na farko Allah ya kowa da abin da Allah ke kaddara mishi a rayuwa so Allah ya kaddara zan je aikin hajji sauran abokan aiki na kuma an ba wasu mota wasu kuma sun je hajji da sauransu so duka wannan ba ni na zaba ba da gidanmu shi ya ga ya cancanta Mubarak ya je aikin hajji wanda kuma ban taba jin zafin me yasa wai banda mota ko kuma me yasa wani yake da kaza kaza ba yake da mota ne banda shi ban taba jin wannan abun ba ka fahimta so ba ni na zaba ba mai gidanmu ne ya zaba ya ce ya bani kuma har gobe ina jin daɗi ina farin ciki ina alfahari da Allah ya haɗa da mutane irin su Kun ji dai shi bai jin bakin cikin hakan nan. Oga Mubarak. to amma kafin ka wuce idan da ka faɗa nan watakila wani karka haɗa da mutane ko kuma da wasu abokan aiki daman ni ban ce ina bakin ciki ko wani tunanin haka ba watakila tambayan ka ne ya kawo ka wannan bangaren Haka. To. Amma ba haka yana nufin idan aka masa kyautar mota ba zai karba ba. Zai karba ko? Allah ya bani kuɗi ni ma saya To. Oga Mubarak. Me babban burinka a rayuwa? to babban burin duk wani dan jarida wanda yake aiki a kafar yada labarai musamman na gida zai so a ce ya tafi dama ya samu aiki a turai ko kuma a ce a kafafen yada labarai da suke a kasashen waje babban buri na yanzu haka aikin jarida musamman matakin da nake naga cewa na tsinci kaina ko a DW ko BBC ko RFI ko dai ɗaya daga cikin kafafen yada labarai a duniya wadda ina ganin wataƙila ni ma akwai rawar da zan iya takawa bayan wanda na yi a kafar yada labarai da nake na gida to a duniya ma ina ganin ana samu dama ina da abubuwan da zan iya showcasing wanda kuma mutanen mu da suke a gida za su yi alfahari na cewa lalle wane dan jihar Adamawa ne wane dan garamar hukumar mu ta Gire ne wane dan garin mu na Laide ne ka gane so ina ga shine babban buri na a rayuwa kuma wani buri na shine naga cewa duk Allah ya bani dama ko ta wani bangare a misali na rayuwa wanda zan iya a ce na dinga taimakon mutane wanda wasu lokutan in mutum ya zo ya taimaki ya roƙe ni abu na taimako ba sai na fito kamar a ce a social media na cewa don Allah ne ma a taimaki wani ba ni ma ina so a ce ina da daman da zan iya kawai in ɗauka daga wajena ko in ɗauki kuɗi hakan bawa mutum ko kuma in tallafin karatu ne ko jinya ko wani abu da ya taso to ina da burin a ce wata ranar nima ni nake wani ba wai sai na hada wani da wani na cewa a bashi taimako ba. Oga Mubarak. Yaushe za ka yi aure? To lokacin aure yana zuwa 2025 in Allah ya yarda. Wannan shine tambayar da masu sauraro suke son ji a wurin Oga Mubarak. Wannan tambayar da ake yawan yi.
Shin da gaske ne kana so ka fara siyasa? Siyasa, eto baran ce zan fara ko baran fara ba, domin siyasa kowa kusan dan siyasa ne, duk da cewa siyasan mu ba wai siyasan wanda kake tunani nan ba, ba siyasan 'yan siyasa ba. Siyasa in the sense that muna bin hanyoyi da ya dace a siyasance, ka gane? A diplomasiyance da ya dace mu faɗa, mu nusantar. So watakila ban sani ba, nan gaba watakila zan yin siyasa based on me mutanen mu suka bukata. Watakila yin siyasa ko ba zan yi ba sai Allah, amma dai ina da buri a ce wata rana na zama wani abun da zan iya taimakawa mutane. Me sirrin jandara? Jandara da nake sa Kwarai da gaske. to amma yau ba jandara ne a kaina ba. Haka ne. To na da sawu ne, kada ma watakila wancan tambayan da yanzu. To sirrin jandara da nake sawa shine ka san kowa yana da irin a ce wani identity nashi wanda in ka gan shi zaka yi ka ce wane shi ne wane, ko kuma ga yadda wane yake shiga shi. So ni da na tashi a shiga na da nake yi, na zaɓi na sa jaddara, wadda duk wani lokaci mutane su ce identity na wane shine wannan jaddara. Yasa yau ma ban sa ba, kada na maka min tambaya kai. So ni wannan identity ina ne, sannan kuma yawanci zaka kalla ina saka wannan coat of arm na Najeriya, wannan shi yake nuna da cewa a kowane lokaci wani abu ya taso don Najeriya zan iya, sai inda karfi na kare. Yasa lokacin da na je aikin haji, duk kwanaki na mun kusan kwana 36 a zuwan mu aikin haji. Lokacin da ba harami na sa ba, sai na sa wannan coat of arm, domin duk wani akwai wasu masu tambaya na irin me wannan, like sai fada musu ni dan Najeriya ne, ina musu cewa ni dan Najeriya ne. To duk inda na je ina so a ce na representing na ƙasa na, kuma dalili na yin haka shine akwai wasu na da wani tunani wataƙila kan Najeriya na cewa a Najeriya ba ta gyaru ba ko wani abu. So ni ba na daga cikin mai wannan tunani. Ni tunani na shine kullum mutane suna za su sauya. To shi yasa ni nake saka wannan a matsayin alaman cewa ni cikakken dan Najeriya ne, kuma ina kishin Najeriya. Haka kuma wancan jaddaran shi ma yana ƙara nuna alamanta cewa da yadda nake shiga na, sannan kuma ya nuna cewa duk wani abu da nake yi ina son ga cewa an samu ci gaba a al'ummar mu, a jihar mu da kuma kasar mu. Wani babban kyauta ne aka taɓa maka wanda ba za ka manta da shi ba? Zuwa na haji. Wane ne babban abokinka? Babban aboki na gaskiya yana da abokanaye. To ba zan ce ga guda ɗaya babban abokina ba. Ina da manya-manyan abokai. Amma wasu kila wanda za su yi mutane su ce sun fi kallo muna wasa da shi ko wani abu, shine Abdulwahab, wanda shi zan ce daga abokantaka mun zama yanzu kusan za a ce ɗan uwa. Tunda kusan komai nawa ya sani, hakan ni ma na san komai nashi. Amma aboki wanda za a iya ce mun tashi da shi shine kanina Masud. A gane da shi kanina ne kuma abokina ne, domin duk wani abun da za mu yi tare muke, wasu ma suna cewa mu yan biyu ne da shi. So ina da abokai da yawa, amma Abdulwahab shine abokina wanda muke iya mu yi wasa da shi, mu yi duk wasu abubuwan da za mu yi tare da shi. So akwai dai abokanaya da yawa, su yi su Modibo Zubairu, wadda muna aiki da su tare, kuma kowa suna jin da muke yi da su a musamman a filin aiki da kuma da sunan shi a social media. Muhammad Bana duk da ya girme mu sosai, to amma shi ma mun ɗauke shi a matsayin aboki, tunda muna iya mu yi raha, mu yi sauran abubuwan da ya shafi haka. So ina da abokanai da yawa. Akwai abokanai da muka yi makaranta wanda su ma suna da nasu matsayi, irin su Umar, su Hassan, su Abu da Nofes da sauransu, wa'anda su ma abokan ne. Ka fahimta? So sannan kuma ina da wayanda muke aiki da su kamar Abba, wanda shi kowane lokaci muna tare da shi, wanda zan ce ƙani ne, abokina ne, wanda kuma kowane lokaci muna aiki da shi. Duk wani abun da ya taso, duk wasu abubuwa na videos ina da sauran abubuwan da yake a social media shi yake mai yawanci. So ban taɓa mana wani project ma ko ya girman shi ko ya kankantan shi ba mu yi shawara da shi ba. So wayannan da zan iya ce su ne abokaina. Shin me yasa ka zaɓi a shirin Hausa fiye da na Turanci? To na fi jin Hausa.
a matsayin ɗan arewacin Najeriya, a matsayin na wanda ya tashi zan ce a wurin da aka fi yin Hausa, so na fi jin Hausa gaskiya. To ni kuma maimakon a ce na bashi haka kawai kara zube, shi yasa na ce to bari amfani da wannan dama tunda na fi jin Hausan na yi abun da ni ma zai rufa min asiri na rayuwa. Akwai mai gida wani lokacin da muka koyi aiki a wajen shi Muhammad Ali Mustafa, lokacin da na je IT da ina so na yi report na Turanci da kuma na Hausa, da ya ji ya ce min ai na fi yin na wannan in Hausan sosai. So sannan kuma na Turancin shi ma ya kama ina yi, wanda watakila wasu wanda suke ji radio su ji ina yi, amma ni ma na fi samun passion na yin na Hausan. Kuma yadda na ce maka a baya, burina shine a ga cewa na iso matakin aiki a kafafen yada labarai na waje. So in na samu dama wanda watakila za mu interview da mutum baya jin Hausa, zan yi shi Turanci. In na Hausa ne zan yi Hausa. So wannan yana daga cikin babban dalilin da yasa na fi yin Hausa. Duk da cewa a wannan shekara ina son dan canja dan salon ayyuka na, in dinga yin yaruka biyu, iya daidai gwargwadon dai abun da dai na ga watakila zan iya. Who is your mentor? Ko kan ce wane ne ka koyi aiki a gare shi? To mentor dina wanda ya koya min aiki shi ne Muhammad Ali Mustafa. So Oga Muhammad Ali Mustafa, kowa wanda ya san Gotel Communications lokacin da aka yi Gotel, shi editor ne a Gotel, wanda a Yola nan da zan ce da sun yi zamani sosai, wanda kowa ya ta jin irin ayyukan shi. So shi ne mai training, shi ya koyar da ni, kuma har gobe wani lokacin aiki ya kulle min kai, so ina yin kira shi. So ni an ce min mentor dina a aikin jarida, shi zan kira sunan shi, domin shi ne ya mentoring dina, shi ya fara shigar da ni, shi ne sanadiyan shi ne ma na je Gotel ko yin IT. So yanzu baya Yola na yana Kano, amma kowane lokaci in na tuna sai in ji ina alfahari da shi, kuma kullum ina addu'a Allah ya yi min dalilin da zan iya, ko ban biya shi abun da ya mini ba, so in kwatanta yin wani abun da shi ma zai san cewa ya koya ma wani aiki har ya zama sana'an shi, kuma yadda yanzu haka nake. Zuwa yanzu mutane nawa ne suka koyi aikin jarida a karkashin ka? To gaskiya ba zan iya tunawa ba, don wasu lokaci ka sa akwai IT students, wasu za su zo so a matsayin sanin makaman aiki, za ka ce to za ka koya mutum aiki. So wasu abun ma haka kamanta, amma akwai wasu wanda za ka suna koya aiki a wajena. Yanzu za ka wanda muka zo da shi Bashir, ashe yana nan, so muna tare da shi yana koya aiki a wajena. So akwai dai mutane da yawa, sannan kuma akwai ƙani na Abbas namu wanda shi ma yana mentoring nashi, so shi ma yana daga cikin wayanda da ake koyar da su. Sannan ba na rasa wasu wayanda za a iya cewa ana colleagues ne, amma wasu abubuwan ko kai ka sani ba su sani ba, su nuna maka, kuma kai baka sani ba su ba su nuna maka. So wayanda suka koyi aiki suna nan da yawa. So kai ma lokacin da ka je aiki akwai wasu abubuwan da dai watakila ba na rasa ɗaya biyu wanda aka dan koya ba. So to akwai irin wayannan. To bari ya ce ga mutum ɗaya ko biyu wanda gaskiya suka koyi aiki a wajen nan ba. Ina so ma nan gaba mutane da yawa wanda za su na samu dama a buɗe musu dama, kowa ya koya, wasu su samu sana'o'i, especially yanzu lokacin social media, content creation nan. A ce akwai content creators da yawa wayanda za su dinga yin professional ayyuka, ba irin yadda wasu lokutan ake yin in ka ga wani content ma kaman ka aza hannu a kai kuka ba. Duk da cewa dai gaskiya ana kokari. Me yasa ka zabi aiki a gidan rediyo fiye da gidan talabijin? To ina na samu dama ne. Na samu dama talabijin din ma in har ya mai abun da zan iya yi. Kuma yanzu na ga lokacin social media nan ma ni kusan kawai wanda yake aiki a talabijin wata zai ce mai shi yana conventional media ne. So amma da zuwa abun da ya shafi social media, kowane lokaci wasu na ganin fuskana, ina fitowa ina yi abun da ya shafi haka. So kawai daman da na samu. Ya maganan MSTV, shin kana so ka bude naka gidan jarida ne ka bar wanda kake ciki yanzu ko yaya? So magana MSTV ba wai ina son bude wani gidan jarida ba ne in bar nawa. Ka san duk wani abu da zaka yi a ce a rayuwa, ya kamata a ce ka fara tunani ya za a yi kai ma yadda kake impacting ko kuma wasu suke impacting naka, kai ma kai impacting na wasu. So abun da na yi tunani, na yi initiating
na wannan kafan ne, ko ba yanzu ba, ko da wasu shekaru ne masu zuwa, wasu za su iya su ma su zo su dogara da wannan abu. Tunda watakila na zo wajen, to ni ma ina so a ce na yi wani abu wanda ko nan gaba in na samu wani babban dama zan ce to ku gashi ku rike wannan wuri ko ta abubuwa. It means na samu wasu watakila su a ce sana'a. So wannan yana daga cikin abun da ya sa na yi haka. Kuma bayan shi akwai wasu content da nake so a ce na samar, especially irin tarihi wanda suka wuce a baya. So mun yi wannan kafar ne ma specifically akan irin wannan abu, wanda za mu yawan ba da irin tarihi wanda suka wuce, sai ya zama waɗanda za su zo nan gaba su dinga sanin fa ga irin gwagwarmayar da su shugabanninmu na baya suka yi, har suka iso wani mataki da sauransu. So wannan yana daga cikin abun da ya sa muka kirkiri wannan kafa. A takaice wani shawara za ka yi ba wanda suka karanci aikin jarida? To a takaice wanda ya karanci aikin jarida bai kamata a ce ya gama diploma bai da aikin yi ba. Aikin yi the sense that a ce wai ka zauna kana ta yau ka je nan gobe ka je nan faɗi tashi kai ma kana nema. Ya kamata before gama ya zama kana da creativity. Domin aikin jarida yawanci za a iya cewa creativity ne. Kowane lokaci kwakwalwanka ya zama yana harbawa, yana so ya kirkiro wani abu. So idan kana da irin wannan tunanin, da kamata ma a ce ka karanci aikin jarida ka zo ka zauna ba. Yanzu na ce social media, akwai Facebook, akwai TikTok, akwai YouTube, akwai Instagram, akwai sauran social media wanda za a iya cewa suke ba mutane dama. So in kana samar da content naka wanda mutane za su iya kallo, so ina ga bai kamata a ce wanda ya karanci aikin jarida ma ya zauna shiru ba. Duk da cewa samar da content akwai wahala, sai kana da kuɗi, sai kana da wasu kayan aiki da sauransu, wanda mun san wadannan challenges. Amma shawarar da zan bayar, duk wanda ya karanci aikin jarida, lokacin da zai shiga ya galubalanci kanshi, kafin na gama ina so in zama dan jarida kamar Muhammad Kudu Abubakar, ina so in zama kamar a ce su Alhaji Joye Kulbali na BBC wanda aka yi, ina so in zama kamar Ibrahim Isa na BBC, ina so in zama kamar Ibrahim Hassan na DW, ina so in zama kai duka watakila ta yi lissafa wasu mutane a ce to in ka tafi da wannan tunanin kafin ka gama karanci mascom naka za ka ga cewa kawai kana gamawa ta ka shiga kawai kama ka sa abin da za ka yi. To kowane wanda zai karanci aikin jarida ya zama da irin wannan tunanin. Du a haka muka kawo karshen shirin. Kasance tare da mu domin karan bakonmu na gaba. Na gode.